Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci. Barkanmu da saduwa a wannan bidiyo namu. Wannan bidiyo shine na biyu akan wannan 86 football platform ɗin, wanda zaka je kai staking na kuɗinka. Akwai mutum da suka ce idan ka je kai staking baka da losing, sai dai wasu suna ganin cewa kamar wai ba wani riba bane sosai. To amma ni abin da na ɗauka, idan na ce na raina riban nan, so in na bashi a account ɗina babu abin da zai samu ma, bal ma ƙila sai dai in dinga samun debit alert na charges na debit alert na SMS. Amma idan mutum ya join wannan abin, insha Allah alal aƙalla, wanda minimum ana fara da naira 3,500, maximum sai illa masha Allah. So kamar yadda muke magana, idan kai sabo ne a cikin wannan YouTube channel din, so ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin kasancewa da mu a koda yaushe, kuma kowane lokaci idan muka sa sabon bidiyo ko kuma muka sa updating akan wannan 86 football platform din, wanda insha Allah zaka samu damar jin wannan sabon notification din. Sannan kamar yadda muka saba, za mu ajiye link na registration a cikin wannan description din bidiyon. Sannan har ila yau za mu buɗe sabon group na WhatsApp, wanda za mu zo mu sa a cikin ƙasan description din nan group din WhatsApp, wanda idan kana da tambaya ko wani abu, insha Allah za ka join wannan group din. Da farko abin da za ka yi shine, idan ka shiga cikin website din, abin da zai nuna maka kenan 86 football gashi na kamar yadda kuke kallo, wanda tsarin shine za su turo muku da wani strategies ne a ciki, wanda in Allah ya yarda kamar nake magana, in dai har bidiyon namu ya ɗanyi tsawo to za mu ga yadda aka sa, amma bana tunanin zai kai wannan tsawo. Abu na farko da za ka yi shine, idan ka shigo cikin wannan website din, ga abubuwa nan da suka nuna mana, wanda fatashin farko abin da za ka yi, za ka je ka yi seta bayan ka yi sign off. Bayan ka yi sign off, komai da komai ya kan kama. So insha Allah za ka zo ka yi za ka je ka ciki information ɗin kamar yadda ke kallo, wanda ko kuma dai bara mu je sign off sabo, saboda mutane su ga yadda tsarin yake. Abu na farko da zan fara yi shine, zan shiga wannan saman kamar yadda ke kallo. Wannan duk wani bayanai ne wanda insha Allah za ka ƙaru da shi in dai ka kalle shi. Yawwa kamar yadda kuke gani, so abin da zan yi shine a nan wurin, idan kamar yadda ne magana, za ka tsinci link din a registration link din a cikin description din wannan bidiyon. In kuma baka ga link din ba, su san sa shi ma referral code, inda za ka tashi a cikin wannan promotion code din nan kamar yadda kuke kallo. Yawwa kamar yadda ne magana, so abin da mutum zai yi, za ka zo kai creating username. Misali yanzu bara in sa username da nake ganin zan sa, misali kenan, sai in zo in ce password. So nan promotion code din shine zan sa wannan code din. Wannan number da kake gani shine promotion code, idan har baka tsinci wannan link din ba. Duka za mu haɗa a wuraren. So bara in sa number waya, sai in danna register. So kun ga password sun ce can only be, me suka ce ma? Okay. So saboda na bada space yasa bai yi ba. Sai in sa yau gashi. So kawai sai in zo in rubuta yanzu in sa username ɗin da na yi amfani da shi 401, sai nan sai in sa wannan. So kun ga dole sai mutum ya taka tsantsan wajen registration din nan,
saboda kar mutum ya zo ya making mistake. Kun gan shi dai ko? So gaskiya sai mutum ya rasu da kyau. Kun ga yanzu ina na bada example ne kuma kun ga har an yi mistake, ma'ana na manta wani number. So abin da nake bada shawara shine duk abin da za ka yi ka san mene ka sa. Bara in koma login asalin nawa. Idan na sa sakamakon na yi saving ɗin shi yawa. So kamar yadda kuke kallo gashi na yi login account ɗina. Na yi login account ɗina. So abin da za a yi yanzu tun da 11 ta yi, bara mu duba WhatsApp group. Kamar yadda nake magana zan ajiye link na WhatsApp domin a nan ne zan ga, a nan ne za a dinga posting yadda mutum zai yi. Mutum mu lura, kar ka zo baka yi daidai ba kai losing opportunity ɗinka ka zo ka dinga tambayar mutane. Wannan shawara nake ba mu, gaskiyar magana kenan. Bara mu duba, to kun gan shi an sa za a buga karfe 1:15, amma kun ga abin da suka ce, kun ga profit 1.17. So za mu je mu placing kamar yadda kuke kallo duka in Allah ya yarda. Amma kamar yadda na gaya muku zan nuna mana yadda zan je in ciki abin, tsarin yadda abin yake. Yanzu idan ɗauki wannan sai in koma cikin website ɗin domin ganin ta ina zan fara. So kamar yadda kuke kallo gashi abin da zan yi, zan zo in shiga wannan personal information ɗin nan, sannan akwai card management. So bari mu fara da personal information. Bayan ka shiga personal information, wa'innan abubuwan za su baka daman da zaka je kai, za su baka daman da zaka zo ka cike kamar yadda kuke kallo, zaka zo ka cike shi. Bayan ka sa su daidai sai ka koma baya wajen card management. Nan ne za ka yi linkin da withdrawal address ɗinka inda za ka je a tura ma kuɗinka. So kun gan su abin da zan yi, kana daman da za ka sa address har guda 5. So idan na shiga me zai nuna, kun gan shi akwai bank card, akwai abin nan. So bari in ɗauki bank card misali, sai in zo in ci, bari in duba wani banki na sa. Okay. So bari in je in yi linkin da First Bank ɗina misali. Gashi nan account name, me sunan bankin, ma'ana sunan account ɗin Sani Ibrahim. Sai nan First Bank. Sai nan account number. Wannan abin haka za ka yi shi, kana yi za ka ga ya sama link succeed. So kun gan shi wannan linkin, to tana ne zan je in withdrawal funds abuna. Sannan withdrawal ɗina 5% suke charges. So yanzu abu na gaba bara mu koma can inda za mu je mu placing kamar yadda nake buƙatan kowa ya kalla insha Allah. Abin da za ka fara yi a nan shi ne, idan ka buɗe bayan ka gama duk wa'innan abubuwan da za ka je ka yi linkin ɗin abinka, za ka zo ka shiga nan wurin wajen layi guda 3 nan. Sorry, na shiga wani wurin kuma. Yawwa gashi nan wurin, domin nan ne zan je in shiga, akwai market list. Idan na shiga akwai, maka lura da kyau gashi akwai market list kamar yadda mai magana gashi nan wuraren, sai in clicking akan shi. Idan ya buɗe sai in duba wancan karfe 1:30 ne, sai in koma cikin group ɗin kamar yadda mai magana gashi wani Sahil Bushek karfe 1:30. Sahil Bushek. Yawwa ga wannan shi ne, sai in clicking akan shi. In na clicking zai nuna min kaza. Yawwa abin da nake so mu la'akari a nan wurin, idan na kalli na farko 00 zan sa, kun gan shi in the profit 11.79%. So kun gan shi dukkansu gashin har da mai 01 13.54%. Tabbas za ka samu bot, amma su a kodin da kamfani sun ce ka sa 31. Idan ka sa 31, so gaskiyar magana ko da a ce an yi losing ƙwallon, kun ga shi 1.17, a can wurin ma za ka ga 1.17%. Idan ka bi a haka, so ko da an buga wasan a sa 31, so baka da losing, za su dawo maka da kuɗinka, profit ne ko ba za ka samu ba. Amma idan ka banda ya fi percentage mai yawa, so kakkai tsammanin cewa wai za ka samu kuɗi, to kai haƙuri. In ka ga an buga wasa 3-1, to ka kaddara kuɗinka ya tafi. Wannan shi ne. Idan na danna placing ɗin nan, yawwa to gashi abin da gashi haka zai nuna mu. In kuka lura a group ɗin za ku dinga ganin wanda mutane za su kala haka. So wannan shi ne tsarin yake kamar yadda na magana. Ina fatan wanda ya kalla insha Allah zai ga yadda zai yi ba tare da an sha magana ba, an sha tambayoyi ba. Sannan kamar yadda na magana za a je link a ƙasan nan
Da Allah idan ka tsinta kai ma kai ma wani sharing sakamakon ya ɗan amfana saboda ya san me ake yi a yanzu. Assalamu alaikum warahmatullahi.